بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ر. الله أعلم بمراده بذلك. تلك آيات الكتاب الحكيم. وجعلنك آيوين على القرآن بهجمة كمعنون نساء. أكان للناس عجبا نوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. يندم تانيس ناما مايكي دمني وحي إذوا ونمتن لقدسك ينسو سننس ناما مايكي ونن من وحي إذوا ونمتن لقدسك ينسيني أنه محمد صلى الله عليه وسلم من سيمس كيغر فعلي سننس كما كالوسي لقرد النسك باي لقدسك يادا كيدا سيوا رقاي لقدسك يايا تبتا قريس لقد أبنجي دنسو شيني إن شيني شيما ذا الله صلى الله عليه وسلم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. كافرين سكتن قتشوا ونن القرآن ونديك ونشاء أبن أكي فعلا من النن سكتشت آجيني ونديك وين النيكي. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. للي أبن جدي شين سيتن نن دي أهل التوقو أهل التسمير السي سنن بابن لك إذا كانوسو أتكم مقدار وكوانكي قداشدا sannan ya jire ta zuwa al'arshi jire ta wanda ta kamace shi yudabbiru al'amra da sarkin da yake tsara al'amura ma min shafi'in illa min ba'd izni ba wani mai ceto sai da izinin Allah zalikumullahu rabbukum fa'budu wannan halice halice shine Allah ubangijin ku shi kadai za ku bautawa afala tanzaru dan da ya ka wa'adantuwa ilaihi marji'ukum jami'a ma ku ta tabbata zuwa Allah baki daya wa'ada الله حقا قولين إن الله بألقورتاش ألقورتاو يتبت الدشي تبت روا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقصد للي الله شين يسرك بيك فارها للتاسا نيك يساك داود يتنن ساك مقو وبنجي جاي وانا بنجي ساكا وباين سد آجلتي والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب وعذاب أليم بما كانوا يكفرون wannan wato al'amura irin waɗannan kamar ayatan ta baya iswa'in Allah da duka abin da yake mai ma'ana koyayya ina daga cikin abin da su waɗanda muke bayani akan su shekaran jiya su asaratul ashaira asharawa irin gatan da suke wa addini duk abubuwa irin waɗannan kamar a ce istawa'al arshi Allah yayi daidai kan al'arshi to sai ayi masa tawili wanda ya kamata abubuwan da suke likitattu al'arshin nan babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wa ta'ala to kada mutum ya zo yana kokarin cewa sai ya kwakulo mu yi al'arshin nan har ta kai ga cewa a ce ai gadan mulki ne na Allah har a kai ga cewa ya haukai ya harbi to irin waɗannan abubuwa suna cin abin da aqida ta musulunci lafiyayya ba ta yadda da su ba duk abin da aka ce wannan Allah yake bantu da shi to sai ai masa tawili wanda ya dace da shi to shine aikin da su asha'ira suke misalin kamar shi istiwa inna Allah dinituwa akan al'arshi tun abinda aka gada daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan zo magana irin wannan tawili ake mata ba a fassara shi tsararata irin yadda Allah ya faɗa shi ya faɗa cikin wani hali saboda haka magabata tun a zamanin tabi'ai Imam Malik radiyallahu anhu sanda wani dan bid'a yazo na tambayarsa irin wannan kwakwale-kwakwalen da suke sai yazo yana tambayarsa wai sai Imamu na Malik iya masa wai yaya daidaito Allah kan al'arshi take ya istiwa'in Allah yake to sai yace da shi al-istiwa'u ma'lumun wal kayfiyatu majhulatu wal imanu bihi wajibun an gani ko wato istiwa'i sananne ne an ce a daidaituwa to kowa ma sananne ya ce amma fa ta Allah kayfiyata Allah majhula ce ba wanda ya san yadda take imani da wannan kuma wajibi ne sannan sai yace wasu al'amuru bid'atu kuma a tambaye mutum a ce wani malami ya faɗi yadda Allah ya istiwa'i to wannan bid'a ce sai yace kuma wa azunuka anta mutadi kai ma ina da tantan bid'a ne shi akhrajo anni hada min tariya ku fitan mun da shi ku mun nisa da shi to su waɗannan ba su ji da tawilin ba wanda ba su biyo hanyar ashariyya ba in an ce Allah ya daidai kan al'arshi har zama suke su harbi ma su ce wai haka Allah ya yi sai mutum ya fita ga ciwai istiwa'i al'arshi istiwa'i hala Allah ya daidai kan al'arshi irin da ya to su mutum ya zauna ya harbi to wannan kuskure ne in har mutum zai gode ya ce Allah ya harbe kamar yadda shi ma ya harbe haka to daidai yake da ya ce Allah yana da kafa Allah yana da cinya Allah yana da duwa wanda zai zauna ya harbe din a kansa in ka faɗi haka kamar ka ga Allah kake nan shi ko ubangiji ya fi karfin wannan duk abin da za a ce wannan na hadisi ne
to Allah ya fi karfin adan nan tashi zuwa gare shi duk abin da Allah yake da shi ba irin na hadisi bane kuma wadannan su ne abubuwan da ake son mu'mini ya danga daukar su a cikin zuciyarsa dan a bawa Allah kamala da girman da ya kamace shi to shi ne suke cewa wa kullu nassin aw hamat tashbiha aw wilu aw fawid wa rum tanziha duk wani nassi wanda zai kawo tashbihi ya kwatanta maka Allah da mutum to kai masa tawili aw fawid ko kuma in baka san tawilin da zaka yi ba kace Allah ne ya san abu wa rum tanziha ka nufi tsarkake Allah ga wurin abin da bai kamace shi wannan ita ce hanyar da sahabbai suka rayu akan ta ita ce abin da manzo Allah ya koya wa sahabbai su koya wa tabi'ai har sai Imam Malik da suka san wannan har suke mutane bayani haka والذين كفروا من بياني ما أكما لغة شكرا سماء لغة العربية أنا فسر استواء الاستيلائي أتي أبي أيدي وتوصلك وانا أيدي أكما ملكي قصص أنا نفن استيلائي معنى ملكي سيات تتردد وانا أصابة كدا إنا تكن دم قصة تردد أنت سلكي وانا يامل لكي قصة كذا ai kasan nan ba hawa sarkin ba hawa yake har da kan kasar baki ɗaya ba ko amma Allah ce ya mallake ta to gaban kasa wani shike mallake da kasa ka duk kasar yake zuwa kasar gabacin ta yammacin ta kunan ta arewacin ta dai zama yaji ya hau kasan nan da ya rike ta gaba ɗaya ai hankali da an ce yayi daidai kan mulkin kasa kaza ana nufin mulkin yake dauke da shi shi ya mallake ta shi yake dauke da ita to hatta akan dan hadisi dan uwan ka ma zaka iya wannan tawili da madidi ballantana kuma akan ubangi shi نعم والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون وإن سوى كافر شيء سنة ذر ونزاع روي شام يتنى النزاع في عذاب وسوى دعب النس كافر شيء وهذا شيء هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازلا لتعلموا عدد السنين والحساب إن سوى كم بيسن يرانا من زاع في ميحسكي سنة يسن يوتا mai haske mai sanyi kau sannan ya kaddara su gurare manazilu da yake kwana cikin su guda 28 dan ku dinga sanin adadin abin da yake na lissafi da shekaru daga cikin sa ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq Allah bai halitta wannan manzuloli da kuma rana da wata ba sai da gaskiya mufassil layati liqaumin ya'lamun ina bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su inna fi ikhtilafil layli wan nahari وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون لا يسكن سسوا وندلي برانا دكارو ونن بزوم ونن دكارو ونن أسكن يوم أول يوم سا نقوم ربوكو هي دكت كينسو دابن دال الله يهلتها أسكن سمين ملايكو درانا دوتا دوتنا سنسو لتوراري بد أقوي آية من من لجرم أمان يجي حتى نسي أبن دال الله يهلتها أسكن كسانا دكتبو بي da duwarwa da koguna da ƙoramai da bishiyoyi da wani musu akwai ayoyi masu tabbatar da girman Allah a cikin mutane masu ba da gaskiya innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun diga wannan da ba sa koran gamuwa da Allah a ranar lahira sannan suka yadda da rayuwar duniya sannan suka nutsu zuwa gare ta sai kasance masu bujirewa ga ayoyin nan namu ulaika ma'awahum an-nar bima kanu yaksubun Allah ba su bantawa da abin da aka fadan nan a baya wuta ce muku musu saboda abin da suke aikatawa na saba wa Allah innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim hakika wadanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka na nagarta ubangiji shi yana shirye su saboda imanin nan nasu tajri min tahtihim al-anhar fi jannati an-na'im wa ma sama qarara ta karkashin su a cikin aljanna ni'imomi da'awahum fiha subhanaka allahumma fadu su a yayin da suke son wani abu ya tabbata a gare su a cikin aljanna shi ne sai su ce subhanaka allahumma ita wannan kalma ta subhanaka allahumma ita ce ake fada a san da dan aljanna yake son wani abu ya tabbata a gare shi wani abu yake so ya ci ko wani abu yake so ya sha ko yana son ya ga wani abu da zai amfani da shi da ya ce subhanaka allahumma to sai ya ga wani abu a gaban sa ita ake sarrafa abin da ake so cikin aljanna kamar yadda zaka riki abin dandanna wannan kana sarrafa tushen talabijin ko kondishin ko wani abu to ita kuma da ita ake sarrafa abin da ake so a yacin aljanna subhanaka allahumma duk abin da kake so da ka ce ina son abu kaza kace subhanaka allahumma sai abin ya tabbata wa tahiyyatuhum fiha salam gaisuwa aljanna alkanan junun su shine salamun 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 salamun
واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين ثم ادعوا ta karshe bayan Allah ya musu komai ni'ima ta tabbata kowa ya shiga gidansa ya bar raji a cikin ni'ima shine sai kowa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talaka ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي اليهم اجلهم babi Allah yana gaggautawa mutane irin sharrin garajen nan da suke yi ba ya gaggauta tabbatar da ajalin nan nasu zuwa gare su fa nazaru alladhina la yajuna liqa'ana fi dughyanihim ya'malun sai mu rudin da ba sa tsoron gumuwa da mu suna jiridi cewa a cikin wannan shishige nasu wa idza massal insana dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima dan ya samu kafiri ko kuma ya samu mutum sai ya dinga kirawo mu halin yana kwance ko ko yana kashigida ko yana tsaye ina neman Allah iyaye masa falamma kashafna anhu durruhu marra fa lam yad'una ila durrin nasa amma daga da mun yaye masa wannan tsanin nasa sai ya zama kuma kai kace bai taba kiran mu zuwa tsanin da safe shi ba kazalika zuyyina lil musrifin ma kanu ya'malun kuma kan ya kawo ta wa mubannata abin da suke aikatawa wa laqad halakana al-quruna min qablikum lamma zalamu وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا اكن من كقواتا ولبدن ود مسكي سكي سابوا الله مو قواتا مسو ان ايكا سو ده ابن سكي ايكتاوا لله من هلكت بتاري كو ده سكي غبانو كيا كو متان مكه لوكسن ده سكي زالن تكاو كان سو دي شركه ده اوبنجي عالم من زن سو زو مسو ده وجودي بيننو اما بس با ده سكي ده سو با كذلك نجزي القوم المجرمين كما هكو مكي ساكا ومتان مقرنتا ثم جعلناكم خلائف في الارض من بعدهم لننظر كيف تعملون سنن لما كسنياكم اسمي وابايان كسا bayan halakar da su dan mu duba mu gani ku kuma ya za ku aikata wa idza tutli alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana bi qur'anin ghairi hadha aw badal idan ana karanta ayoyin nan namu alqur'ani masu bayanannun ma'anoni sai kaga wadanda ba sa tsoron tsewa gaban ubangiji suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan alqur'anin ba wannan ba wanda a cikin sa babu laifin tagumaka ko kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba za a iya kawo masa wahayin da za a daina ambaton gumaka da mummuna ba to shi ya musanya ya dinga yaban gumaka kun ma yakunu li an badilahu min tilqa nafsi shi ya sallallahu alaihi wasallam aini ba zan yi masa alqur'ani daga kan kaina ba in tabi'u illa ma yuha ilayhi yani ba na mu komai sai abinda ake wahayin sa zuwa gare ni inni akhafu in asaytu rabbi azab yawmin azim yani na da tsoron azab rana mai girma na saba wa ubangiji na law sha Allah ma talawtuhu alaykum wala adraykum bi shi inda Allah ya ga dama da bazan karanta wannan alqur'ani a gare ku ba ba ko zan sanar da ku shi ba faqad labistu fiikum umran min qabli ce ku duba mana ku gani ai na zauna shekaru masu yawa cikin ku shekara ta 40 na taba cewa da ku Allah ya bani wani abu kafin Allah ya bani afala ta'qilun ba ku hankalta ku gane cewa yanzu da na zo da alqur'ani bai kamata ku kalle ta ni ba da can ma shekara 40 din da ya zauna sunan sa Muhammadul Aminu Muhammadu amantacci a halin ba a bashi alqur'anin ba tukunna to yaya da can bai zama annabi ba yana amantacci a gurin kuma sannan ya zo da alqur'ani da wahayin Allah kuma sannan a sanna a gareta shi faman zalama mimman yaftari ala Allah falibanu kallaba bi ayati don bi zalunci da wanda ya kaga wa Allah ƙarya ko kuma ya kareta da ayoyin nan nasa انه لا يفلح المجرمون قال لهم مبنتا باشا ربوتا ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم سنابوتا والله ابن دبوتسو بوتس ولا تنفعنا مس كومي با كين بوتس با زي توتر دسو دا كومي با ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله سنا تشاغوما كنن سوني ماسو تيتانسو ا غورن الله ولا تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض شني دسو ينزو كذاكو با الله لبارن وني ابن دبي سني با a cikin sa mai ko cikin kasai subhana ashe wato ashe ako su goma ka da suke amfani wannan Allah bai san su ba har ya ba da labarin su ba ai babu abinda
wato yake a cikin san mai ko cikin kasaifa shi Allah yake waye da sanin sa liki ya tabbata wa Allah ga wani abin da kuke sunta shi da shi wa ta'ala wa ta'ala amma yushrikun Allah ya girmama gaban abin da suke shirkantawa da shi wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu da ta mutane ba su kasance ba sai kan addini guda daya shine addinin musulunci tun daga zamanin annabi adamu ba abin da ake cewa ta Allah har zuwa zamanin annabi nuhu tun daga annabi adamu zuwa annabi nuhu duk imani da Allah kawai ake sai bayan zamanin annabi nuhu wato an ce daga lokacin sinna ibrahim daga nan ne mutane suka fara bautawa gumaka sai suka dinga sassabawa wasu su bayar da gaskiya da Allah wasu su ce bautar gunki zasu ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون بعدن كلمة دك دبات بدك وبنجي جنكا لذين كرم عذاب الزوار عن القيامة دا يقب دوتا يمكن شيء لكانوا سواتين أبو النسك يسابا واتكين سا ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربي سنة شوى دم يبقى أصوكم مصر آية وبنجي جنسى مشي صلى الله عليه وسلم فقل إنما أكبا عن نبو موسى لأن نبو سالوه فقل إنما الغيب لله إذا ليس نجيب يا تبت الله فانتظروا إني معكم من المنتظرين سيني سرارا هلك واني ما الناس كما سين سرارا دبتار دكو وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا يا رجاء إنهم بما وكم أفنجز بقيرا أبن الله يكهلك أمتي رسول wato bayan dace ana ta addinin musulunci a zamanin annabi adamu zuwa annabi nuhu su kuma wadanda suke annabi ibrahim abin da suke masa suka ji bayar gaskiya da shi sauro Allah ya aika musu sauro shi aka sa yanzu igar labe su sauro tumatuma ya sauko wato sai ka ce kamar misalin girman tattama ake dinga bin su duk ya karkashe su sauro Allah ya kashe su wani yayi ya sa mala'ika ya tsawa a kashe mutane da tsawa wani lokaci wasu kuma aiko musu da ruwa wasu aiko musu da iska wasu aiko musu da dukkan kuni su je musu wasu kuma da sauro wacce kashe su Allah ba abin da biya wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a masatuhum idza lahum makrun fi ayatina shi da mu abin ya zama na ayata ta ubangiji kuma wannan dama misalin in irin wannan bala'in ya zo ba na can fa a ce a sa wani magani kuma wannan sauran ya karbo ko irin magani ne ji shi na kujira da yarda ne ta ubangiji abin da aka ce masa idan nan kawai shi ne wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a masatuhum idza lahum makrun fi ayatina in mun dinna wa mutane rahama da ta shafe su kamar ruwa da samu wadata bayan tsanani wanda ya shafe su sai ka gan su suna yin makirci a cikin ayoyin mu suna karetawa suna izgili da su qulillahu asra'u matra Allah ne yake garajen sakamakon makirci inna rusulana yatkubuna ma tamkuru kika manzannin mu sune mala'iku suna rubuta abin da muke izgili da shi ga alqur'ani huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr ne sarkin da yake tafiyar da ku a cikin doran kasa yake tafiyar da ku a cikin doran iska hatta idza kuntum fil فلكي وجرينا بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان شيني بيتفيد دكو أكن دورا قسا دورا الوا هرما دورا إسكاد في دنشي في البر والبحر شي ما شي كتير فمو الجو ما هرسنا لن سمانيا الله نيكي دوكا متاني أجرى جاسم إذا بيس أجرى الوا da kuma motoci da raƙuma da dawaki da ake tafiya da su a kan ƙasa har sai yayin da ya zama jiragen na ruwa sun gudana da ku a cikin doron ruwa ya zama suna gudana da ku gudu mai ƙarfi da iska mai daɗi mai taushi suna farin ciki da tafiyar wannan jirgi a cikin daɗin rai da kwanciyar hankali sai kuma a shiga ta zo shi ne iska mai tsananin ƙarfi wanda take kare komai da abin da tafi ta kansa kuma sai kumfa ta kewaye su ga iska ga kuma kumfa mai ban tsoro gingin jini kamar duwar wasu wazannu annahum uhiba bihim allah mukhlisina lahu dina la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin a wannan hali da sun ga wannan iska da wannan manyan kumfa
sun tabbatar da cewa mutuwa ta kewaye musu sai su dinga kiran Allah suna tsarkake wuta gare shi suna cewa wallahi ubangiji in ka tsirar da mu daga wannan bala'in zamu kasance daga cikin masu kade ta falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi بغير الحق sai kuma kaga da cewa da zaran Allah ya tsirar da su sai su dinga neman balla a dauran kasa ba da haƙi ba sai su kuma koma kan wannan shirkar ta su ya ayyuhan nasu inma dhuhukum ala anfusikum sai kuma ta mutum idan mai ce sai ya shiga cikin jirgin ruwan tsoron Allah ba jirgin ruwan an shige shi wato Allah yana nan a tare da kai kana jirgin ruwa ina nan tare da kai kana jirgin sama ina tare da kai kana jirgin kasa ba a san cewa Allah subhanahu wata'ala kuma ta yi tsoron Allah ya zama a ko'ina ana tare da shi idan mutum ya ce sai ya shiga ruwa ya duba dama da hauni ya gaba komai shi ruwa sannan ya tsoraci Allah sai yana kan ƙasa zai ce shi ya taka tsauri to mutum dubu nu Allah ya kashe akan ƙasa ga su ƙaro ne in ƙasar aka ce ta tsage ta tafi da su ga girgizar ƙasa kullum yin ta ake a ko'ina ba na baran nan ga ta an yi ta a Iran an yi ta a abin nan Pakistan an yi ta a Italy jiye ma an yi wata a kudancin Madina kullum shi waɗannan abubuwan ake na nuna tsoron Allah da rahamar Ubangiji da kuma afuwarsa da kama intikamin sa musu yi wannan abubuwa saboda haka duk inda kake karkace ka aminta idan a miƙa wa Allah lamari ko a nemi rahamarsa da kariyar sa kanku ya ayyuhan nasu inma ba'ukum ala anfusikum ya kuma mutane lalle sa kuma kun zalincin ku ya tabbata a kawo kanku mata'ul hayati dunya amfani ne kadan na rayuwar duniya za ku dadi da shi sannan ku mutu thumma ilayna marji'ukum fanabbi'ukum bima kuntum ta'malun sannan mu kai muku ta tabbata zuwa gare mu sai mu labarta muku da abin da kuke aikatawa inma mathalul hayati dunya kama inzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatul ardi mimma yakulu an-nasu wal an'am lalle misalin rayuwar duniya kamar da misalin ruwa ne da muka saukar da shi daga sama sai ya cudanya da abin da yake na tsirran nan na kasa daga abin da mutane suke ci na daga shinkafa ko alkama ko wanin sa da abin da dabbobi suke ci na ciyawa ko wanin sa hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahliha annahum qadiruna 'alayha atiha amruna ليلا او نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بلمس حسيه لوكسن da kasan nan ya zama ta dauki abin da yake na adanta tsiri ya wuto yake sosai komai ya kone shar wadanda suke kasar ta kanta suka dinga tantancewa su suna da iko akan dawama akan ta da tabbatar da abin da yake na cin amfanin wannan abin da yake rayuwa kan kasan nan sai wannan mai zo mata shine azabar mu ta zo cikin dare ko cikin rana sai mu sanya duk abin da aka shuka din ne zan misali kamar girbabbe da mutanen da suke cikin ta da kuma irin da yake cikin ta na kuma abin da aka girbe da lauje kuma aje shi a kasa kai ka ce jiya mutum ka taba kasancewa haka ba kazalika nufassilu ayati liqaumin yatafakkarun kamar haka muke bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani a cikin su wallahu yad'u ila dari salam Allah yana kiran ku zuwa samun gidan tsira shine aljanna da yin imani da shi wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim yana shirye da wanda ga dama zuwa tafarkin sa maje da ci shine addinin musulunci lil ladina ahsanu alhusna wa ziyada wanda suka kyauta ta suka bayar da gaskiya da Allah da imani sakamakon aljanna ya tabbata gare su kuma da kare kan aljanna shine ganin Allah wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla sannan kaskanci ko kuma bakin fuska ba zai lillibe fuskokin nan nasu ba ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun wadannan su ne yan aljanna su masu dawama ne a cikin ta wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wanda suka aikata abin da yake na bauta wannan Allah sakamakon mummuna dai mummuna ne kamar sa wa tarhaquhum billah askanci yana lullube su ma lahum min allah min asimin ka annama ushiyat wujuhum qid'an min al-layl muzlima sakamakon mai hana musu azabar Allah kai ka ce fuskokin su kamar misalin an daura musu wasu wani duhu ne daga yankin dare a ran alkiyama ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wannan su ne ɗan wata su ne masu dawoma a cikin ta wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fa zayyana bainahum ambatan da muke ta sun halittu baki ɗayan su
sannan mu dinga cewa da wadanda suka suka yi shirka da Allah da gaskiyar su ko da zamu ci inda kuke ku zauna inda kuke da ku da abokan tarayyar nan taku na guma ka sai muka bambance tsakanin su da tsakanin mu'minai wa qala shurakaa'uhum ma kuntum iyyana ta'budun adan nan abokan tarayyar su wadanda suke bautawa sai su dinga cewa lalle ba su suke bautawa ba fa kafee billahi shahidan bainana وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين ومن يجي يا اسمي شيدا كان مولكو حقيقه دي قلنا اكي بوتا ان الناس دنگا تيوا سو ما سان انا بوتا مو سو هنالك تبلو كل نفس ما اسلفت وردوا الى الله مولاهم الحق او ان لنا ني اكي جربو كو شيدا ابن نتا ايكتا اكي مي دو باي زو الله مهلتين سو نا غسكيا ضل عنهم ما كانوا يفترون أقول لك إيه قاعدة والله يبتسي قبل رسول قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر سيني وانين وانين أرض تاكو أتكين سميد الوا وانين وانين أرض تاكو لك سايدة فتومك أقول لك إتكين تا وانين إيكي ملكر أقول لك نكن وانناكو sayyidan jinanku waye ne wanda yake fito da rayaye daga cikin matacce waye wanda yake fito da matacce daga cikin rayaye waye ne wanda yake tsara lamarin halittu baki daya fa sayaqulun Allah sannu da su ce da kai Allah ne yake wadannan ayyuka fa qula fala tattabun ne musu bai sa ko san haka ba za ku ba da gaskiya da Allah din ba fa zalikum Allah rabbukum alhaq mu abocin wannan shine Allah mu halicin ku na gaskiya ma la ba'da alhaq illa ad-dalal lalle ba wani abu bayan gaskiya sai bata fa anne tusrafu dan ne ake kawar da ku ga barin imani da Allah ba ya tsayo hujja gare ku kadhalika haqqat kalimat rabbika ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun kamar haka ne kalmar nan ta ubangijinka ta tabbata ga wadannan da suke fasikanci ga Allah ga su ba sa ba da gaskiya kull hal min shurakaikum man yabda'u al khalqa thumma yu'idu tambaye su a cikin abokan tarayyar da kuke bautawa akwai wanda zai iya fara halitta ya kashe ta sannan ya dawo da ta bayan mutuwar ta kull Allah yabda'u al khalqa thumma yu'idu lakinnaku babu amma Allah shine mai fara halitta ya kashe ta ya kuma tashin ta a san da ya ga dawo to anne tufaku wannan ke kawar da ku ga gurin ka dai ta Allah kull hal min shurakaikum man yahdi ila al haqq kan bai shi daga abokan tarayyar nan ta ku akwai mai shirewa zuwa gaskiya da hujjoji bayanannu قل الله يهدي للحق الله ليس لك إن بيكيش لي هو أنزوها يسكيا أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي ينزو وان بيكيش لي هو أنزوها يسكيا شيني الله سيبو تنتنت عبي هو كون نبايا شري هو أنزوها كومي سيدان عن شريش شيني وينشي الله نيبو تنتنت عبيش فما لكم يساميكو كيف تحكموا لم يهدي هم انتاوكم كون نمونا وكن وما يتبع أكثرهم إلا وأنا يوتم سباسا من قوم سيدته إن وأنا لا يعني من الحق شيئا ولا تتقوا من الجسكيا إن الله عليم بما يفعلون إن الله مسنين إلى أبن نسكي أي كتاوى وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله قلنا على القرآن يبا ليه يؤسي كرقرة سعك يبا بعد من يجيبا ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين سيدي شيء على القرآن يا تبت قصة تاواني قابل لك يا قبوزة تدك أن اللي تتفي سنن بياني لين كومين وكنت وكنت ليك يتكيرسا كما باب كنت وكنت وكنت الله نعبا جدا لكي وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتريه يقولون ما يقولون اتوا من ذنب الله صلى الله عليه وسلم وشين هيك أجاء القرآن قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين سيدي هذا سورة إرم مسالة على القرآن يقوم أسكين فساهتا دبلاغتا أي كوما لا ربا ونيك مسا ما سفساها ني أسكين دعوه كما دعوه كما دعوه كما دعوه كما دعوه كما دعوه sannan ku kirawo duk wanda yake da girma cikin zukatanku na daga guma kan da kuke bautawa su taimaka muku akan kawo irin misalin alqur'ani in kun kasance masu gaskiya kan cewa manzon Allah shi kirkiro shi bal kazzabu bima lam yuhidu bi'ilmihi wa lamma yatihim ta'wilu bar dai sun kare ta ne da abinda fasara su bai zo musu ba
sannan kuma bace waye da sanin sa ba kadhalika kallaba alladhina min qablihim ai da haka ne wanda ke gaban su ma suka dinga kareta annabawan su kunzur kayfa kana aqibatu zalimin da kuma ya sallallahu alaihi wasallam ya karshen azalimai ya kasance wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi akwai daga cikin su wanda ke ba da gaskiya da alqur'ani akwai kuma wanda ba sa ba da gaskiya da ubangiji har abada ma ba za su ba da gaskiya da shi ba wa rabbuka a'lamu bil mufsidin ubangijin ka shine masani da makarnata in kazzabu ka faqul li amali wa lakum amalukum in sun kare ta kai sallallahu alaihi wasallam ce ne da su sakamakon aikin ku ya tabbata akan ku ni ma sakamakon nawa ya tabbata a kaina antum bari'una mimma a'malu وانا بريء مما تعملون لله كوتتو ne daga abin da nake aikatawa ni ma kotacce ne daga abin da kuke aikatawa minhum man yastami'una ilayya akwai daga cikin su wanda suke sauraron ka in kana karatu alqur'ani afa anta tusmi'u sunna walau kanu la ya'qilun amma su ba za su iya fahimta alqur'anin nan ba yanzu kai sallallahu alaihi wasallam za ka yi jiddi kura ma ko da sun kasance ba su hankalta wa minhum man yanzuru ilayya da cikin su wanda yake duba zuwa gare ka in kana karanta ya shiga gare su afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun yanzu kai ne zaka shiga da wadanda suke makafi ko da sun kasance ba su gani inna allaha la yuzlimu an-nasa shay'an Allah ba ya zalunta mutane ko bai walakinna an-nasa anfusuhum yuzlimun sai mutane su ne suke zaluntar kawo kansu wa yawma na'shuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan min an-nahar yata'arafuna bainahum amma tunan da muke tashin su kai ka ce ba taba zama ba a cikin abubuwan su sai misalin sa'a ɗaya daga cikin mu ne wanda suke iya sanin junan su a tsakaninta bayan nan kuma sai zama ba za kowa bane ya gane kowa ba قد حسر الذين كذبوا بلقاء الله الله يقول ان شيء كره توا daga muwa da Allah suke kare ta tashi alkiyama sun tabe wa ma kanu muhtadin kai muskasance shiryayyu ba inna nuriyannaka ba'd alladhina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna marji'uhum dole idan mun ga dama sai nuna maka shashin abinda muke musu alƙawarin su sai ka kai shi in mun ga dama kuma sai muka karɓarin kiyasa sallallahu alaihi wasallama gabanin bamu musu azaba ba in muke haka din ko musu azaba ka gani ko musu azaba bayan ka kuma zuwa Allah dinde muku musu ta tafi zuwa ubangiji thumma allahu shahidun ala ma yaf'alun inna allaha mai shaida ne kan abin da suke aikatawa da karetaka wa li kulli ummatin rasul wa ta al'umma mun sanya musu bunzo da yake kiran shi zuwa imani fa idza jaa asruhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun idan manzon nan ya zo zuwa gare su kai musu da adalci sai suka kare tashi to sai ai hukunci da kashewa da adalci tsakanin su wa zalunci su da komai ba wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin masu musun tashin alkiyama suna cewa yaushe ne wannan alƙawari na tashi in dai ku kasance masu gaskiya cikin sa qul la amliku li nafsi darran wa la naf'a illa ma sha'a Allah ana mallakar amfani in ki tsawata bana mallakar amfani in jawo shi da kaina zuwa kaina ko kuma in ije wa kaina wani abin da yake na cuta sai da abin da Allah ya ga dama li kulli ummati najal wa al'umma Allah ya aje mata wata mudda wanda zai halakar da ita idan wannan mudda ta yi idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun idan ajalin wannan al'umma ta yi ba za su gabace shi ba ko da misalin sa'a daya ba kuma za su bata jinkiri da misalin sa'a daya ba qul ra'aytum in atakum adhabuhu bayatan aw naharan ma za yasta'jilu minhu almujrimun sai ku bani labari idan azabar Allah ta zo muku a cikin dare ko kuma ta zo muku da rana to menene abin da masu laifi suke garajen saukar su a gare su a summa idza ma waqa'a amantum bi lalla ma la ku sai alaban nan ta san ku akan ku sannan ku ba da gaskiya da Allah alana wa qad kuntum bihi tasta'jilun in kun ba da gaskiya wannan hali Allah ba zai karba ba cewa zai da ku sai yanzu za ku ba da gaskiya bayan da tun kuna cewa ai maza maza aka muku azaba thumma qila lil ladina wa lamu du'u azaba al khuld nan ace da wadanda suka zalunci kansu kullun dan azabar dawama hal tujzauna illa bima kuntum taksibun wala shaka mun komai sai da abin da kuke aikatawa wa yastambikunaka ahaq suna tambayarka
su kafiran nan suna cewa da kai ya sallallahu alaihi wasallama shin wai azabar da za a yi musu din nan da tashi gaskiya ne shi azabar da za a yi musu din kuli shi ne da su i wa rabbi ni ko ran kuwa da Allah mahalicci ne innahu la haqq wallahi tashin ku dai muku azabu abu ne na gaskiya wa ma antum bimu'jizin sallallahu wala ku jira ubangiji ba wala anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bi ita i haka take da hausa haka take da larabci kuli gaya musu haqqul kuli wa rabbina hula kidin nan inda take a larabci haka take a hausa wala anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bi da dai ko tsare abinda kuma abinda yake doron gasa baki dai nata ne a ce ta bayar ba za a mata azaba ba sai ta miƙa dan yanzu mata fushinta daga wannan azaba in za a karba wa asarru nadamata lamma ra'u al'azab asar shi nadama tsakanin su asan da su ga azaba tana sauka tsakanin bayi wa biya bainahum bil ist wa hum la yuzlamun akai yin shi da gaskiya tsakanin su ba za a zalunce su da komai ba ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi amdu abin da ke cikin samai da ƙarshe ne Allah ne ala inna wa'dallahi haqqun am lalle alƙawarin Allah na tashin alƙiyama gaskiya ne walakin aktharuhum la ya'lamun sai tun su ba sa sanin wannan huwa yuhyi wa yumiit Allah ne sarkin da yake kashewa shine mai rayawa wa ilayhi turja'un ga shi ake mai da kodin ya saka muku ya ayyuhan nas qad ja'atkum موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين ياكم تاني حقيقة وأزياد لكم دقوا من جدوك شيني ونع القرآن سنن وركاني قابن دكيت ينزكا تنكو نرقى أبن دكي نكو كنتو كورو من إيماني شريع نيسي دقبتا رحمة نيقى متاني ما سوى دقس يا دسي قل بفضل الله وبرحمته سيدة سودة في بيكو لأن الله شيني مسلنسي لكم رحمة ننت الله شيني القرآن فبذلك فليفرحوا وجينا لرحمة الله لكم فضل الله duka mu'mini sai farin ciki da shi huwa khayrun mimma yajma'un farin ciki da rahmatullahi farin ciki da fadlullahi shi yafi alkhairi daga abinda mutane suke tarawa na duniya wannan yana daga cikin wato abinda masana suke tabbatar da shi hujja akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am maulidin shugaba alaihi salatu wassalam ba shi da ma'ana illa mutane sun hadu suna farin ciki da Allah ya kiyaye da ranar da Allah ya ba su annabin su suna farin ciki da shi to dama da sai sunayen da Allah ya kirawo shi da shi manzo Allah ya faɗi sunayensa da kansa da Allah ya bashi ya ce daga sunayen da Allah ya bashi akwai fadlullahi sunansa ne daga sunayen da Allah ya bashi akwai rahmatullahi duka sunansa ne to sai gashi anan kuma Allah yana cewa qul bi fadlillahi bi rahmatihi fadlika fil telefon ga yawa bayi na shi farin ciki da fadlullahi sai farin ciki da rahmatullahi kuma sai farin ciki da wannan abin da aka wadannan guda biyu kuma Allah yake cewa farin ciki da fadlullahi da rahmatullahi ya fi duk abin da suke tara ma abin da duka tara ma duniya in za ka ba da shi ka ce ka miƙa a saboda Allah in Allah zai karɓa ka samu rahama to ba kamar a ce Allah ya ga cewa kana farin ciki da manzon Allah farin ciki da rahmatullahi farin ciki da fadlullahi Allah ya ce ya fi duk abin da kai tara ma duniya to wannan wani nadirin abin da bai fiye samuwa ba sai a wannan watan na Rabiul Awwal musulmi su mutu suna murna suna farin ciki da cewa ranar haihuwar annabi ta kewayo mu kowa yana so Allah ya ganshi shi ma ya shiga cikin masu farin ciki da wannan rana suna murna da wannan dangata nasa sallallahu alaihi wasallam qul ra'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala sune ku bani labari abinda Allah ya sauka muku na arziki kuka sanya abin haramtawa daga cikin sa sannan kuka sanya abin haramtawa daga cikin sa Allahu azina lakum wa am ala Allahi taftarun dan da yake Allah ne muku izini ku dinga halatta abinda bai halatta ba ku haramta abinda bai haramta ba ku ce ga wani wani wata abin nan taguwa wanda za a ce wannan ta gunki ce ba za a dora mata kaya ba da wani raƙumi ya ce wannan gunki ne ba za a dora masa kaya ba an haramta cin naman sa Allah ne ya wannan haramta ko kuma kai koko dai kuna kagawa Allah ƙarya ne wa ma zannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah ne da tawajjuh da suke kagawa Allah ƙarya ran al-qiyamah suna ganin da kiyali su waje musu azaba ba
ai wani kai ne sai musu kowa inna allaha lazu fadlin ala nnas diga allah mu abotun bibi ko dai da mutane walakin aktharuhum la yashkurun sai ne tun su ba sa gode ubangiji wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه باكو أكسن تواكونا كنا نتوان أبو باكو أكسن تواتكيون شأني توكو كنا نتوان أبو نبكي كنا نتوانا رجع القرآن توكو مكوأيك توانا أيكي فاتيسي مكسن تيمنا محل تأندي الله وأنه أيكي ناكو أسن نبكي كنا واتكينسا وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين بابا أقول لك يا بابا نقول لهم أبن جدك قولا يا كي مسائلهم أي ذرة أتكين أنتسا أتكين دورن أسا كوكو أتكين سمي كو أبن لك مكي أنت ما رجيت أي ذرة دن كو أبن لك مكي جرمة فاتي سياتة فتأت الله المحبون ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ام لله وليان الله باو تورو غليسو سنن با زاسي بكين سكي با ران القيامه الذين امنوا وكانوا يتقون اولياء الله سي الله يتسولو عند سكبا دا غسكيا دا الله سنن سو كسانتي كوما سنا جين تورو الله ميو ابون دا يكي سو سي سنا ابون دا يكي سو سي كوما ابون دا يسي بايا سو سنا بارنسا لهم البشر في الحياه الدنيا وفي الاخره كنا دا البشر رأيوا الدنيا لكم رأيوا الله يا نسين حديثي تشوى المشر لنن فقبا صلى الله عليه وسلم وعينا تشاشين الرؤية الصالحة يراها الرجل أكثر له مفرقي ما نقرشي نمتين زي غني فوقم أبنى المسر هذا كوري سيكا جي واني تنقوانك مسوينك سيكي مفرقي يا قنك كان شروع الكوصر وانا الرؤية الصالحة نعم وقال الله يتبت الديتا لك متمويني زي إيه مفرقين أبن لكن الخيري ومن لي in hake masa kyakkyawar fasara zai abin da ya tabbata ko ya gani ko a gane masa ita na tabbata kuma ita ruya abin da ya tabbata ce Allah ya faɗe ta manzo Allah ya faɗe ta kuma abin da ake so dai kawai in kai shi to karka faɗa kowa sai masoyinka saboda shugaba alaihi salatu wasalam yana cewa in kai mafarki in ka ga wanda yake ba mai kaunarka ba to dai ya maka muguwa fasara to lalle abin da ya tabbata kenan kuma yake mafarki in ya fasara shi da mamuna to sai zama haka to kuma koda mummunan ne masoyin kai maka fasara kikkiawa to sai ya zama haka ya inganta cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin ruya in yayi ta kuma yakan nemi wato mafi kusa da shi sai ya biya masa to gidan wannan muka ji cewa shugaba yana neman su neman mulki kuma sai na Abubakar shi ne wannan manzo Allah ya ruya sai ya kirawo shi sai ya biya masa shi ma kuma idan yayi ruya wato sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan irin wannan canjin da suke na mafarki wannan ya fada wannan ne fada wannan sai zama mata shi sai na aukar cikin mafarki musulunta dukan mafarki kanan Allah ya jawo shi wata rana kawai sai ya ruya tun manzon Allah da manzon Allah sai ya ruya dama sun saba da shi kuma sun shaku da juna kawai sai ya ganshi a cikin ruya wai ga manzon Allah ya zama annabi shi kuma ya ji shi ne farkon da ya fara bada gaskiya ne to dai wannan mafarki sai shu ya giya manzo Allah ya giya masa har sai lokacin da Allah ya aika shugaba sallallahu alaihi wasallama risala ta tabbata to sai ya ce masa Abubakar zo yace Allah ya mun wata kyakkyawar baiwa kuma ba wanda nake so ya zama shi ne farkon da ya fara mota da shi sai kai saboda kauna ta da kai da kusancinka zuwa gare ni yace menene yace masa yana zama rasulullahi inna so ka bada gaskiya ne sai ce akwai hujja za ka ga mun dalili da zai tabbatar mu da wannan abin da ka faɗa sai ce Abubakar ina mafarkin nan da kai ran nan to mafarkin da kai ran kaza ga watan kaza da karfe kaza ina yi shi kuma sai bita uya kuwa bai giya wa mahaifinsa bai giya kuma ana so daga shi sai Allah tun da ya rufe bakin sa sai a nan nan manzo Allah ya tuna masa ina jin wannan sai ce to ashhadu an la ilaha illallah wa annaka ya muhammadu rasulullahi to kaga mafarki ya tabbata to kuma mafarkin har ma wanda yake ma mai hadari kowa ga kowa yake domin ya zo ya ce masa ya rasulullahi shi sunan Abubakar ce ne mafarki na zo na ganka kana hawa wani wuri mai hawa hawa sai kai ka huta sama
ni kuma sai na zo zama tsakanina da kai akwai wani takala biyu to sai ce masa to wannan kuma bayan ya musulunta ne sai ce masa wannan fasara mafarkin nan naka ni idan na kaura in na rasu kai ma za ka rasu bayan shekara biyu tsakaninmu da kai shekara biyu to har ta kai ne cewa mutum za a faɗa masa wato bayanin mutuwarsa ta ga imani ya fi sai kuma ya ji daɗi cewa zai bi manzon Allah bashi sallallahu alaihi wasallam to suna irin wannan ni kuma ce na ganka sallallahu alaihi wasallam ka taho sai na ga dabbobi fara dai kan ba adadi suna tabbunka ka wuce ba kowa yana banka dabbobi fara dai kan kuma sannan bayan sun wuce sai kuma ga baka sun to sai ce masa fasara wannan yace zan zo zan yi da'awa zuwa kade ta Allah dukkanin farare za su bi sannan baka da za su bada gaskiya ne irin wannan tana faruwa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsakanin sayyidina Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu to kuma ga tanan abin da ya faru a sayyidina Yusuf alaihi salatu wasalam duk abin da Allah ya masa daga takrimin da Allah ya masa tun daga tashin sa har zuwa zaman sa annabin Allah duk a cikin mafarki Allah ya kike shirye wannan hukunci na'am lahum al-bushra fi al-hayati ad-dunya wa fi al-akhirah المسلم يا تبت غريس الشرع والدنيا الآخرة لا تبديل لكلمات الله المسلم يا واقع كلمه من ننه بنجيجي ذلك هو الفوز العظيم والنسيب يقوم يجرما ولا يحزنك قولهم من رزق سواك ومن ظهن كده قاتا مكيا صلى الله عليه وسلم إن العزة لله جميعا كيف يباكي ليس أن الله هو السميع العليم الله من رزم من دلوشين مثلا باينسا على إن لله من في السماوات ومن في الأرض للي دك أو إنك يتكين سمي دك سي دون دك يتكين سبك أن الله نيم اللقص ودهلتس ودبوترس وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء الناس كيبوتا وغمكا وأنهم بأبو كنتري يعني قال الله إن يتبعون إلا الظن ما سابون كوم يتكين بوتر بوينكي سيدة تو وإن هم إلا يحرصون أجيب لأسوا بلدك يتكين تيوا وغمكا ناسي جتو بس يتكين أليا هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا لكن بأهل تموك جري دونك دونك سامو نودو تنسوا تكينسا إسان جاموكوني دونك دونك جني كنا نورا يوكو تكينسا إن في ذلك الآيات لقوم يسمعون إذا لن نعقو آيوري قمتاني ما سجن عزيز كربا ها متخذ الله ولدا سبحانه يهودا واد نسارا سكر دونك شواء وميز يا رجلا ركياتا فتو الله قبرا هكا هو الغني الله نمو داشي قبرا قوة قبرا قومي ما في السماوات وما في الأرض أظن لك يتكين سمي لك أشينا ألا نيه إن عندكم من سلطان بهذا وكنا روت هجا لك يتبتد سواء أبو كنت أريا ترد الله أتقولون على الله ما لا تعلمون وما ليكنا كل قراء ألا كريا أبو نبو سني بني قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون سنين اللي وقت النسي قاقا وألا كريا ولا سربوت با متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون نجم دائين يكتن غاس دائين شيء أترى وسط الدنيا sannan ya kare sannan muko masu ta tabbata zuwa gare mu bayan mutuwa sannan madan da na musu azaba matsananciya bima kanu yafurun da abin da suke kafircewa da shi wasu alaihim naba nuhin la qala li qaumihi ya qaumi in kana kabur alaykum maqami وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت لا برتا مسلا بار نن انبنو lokacin da yake cewa da mutanen shi ya ku mutane na in ya kasance ya tsananta gare ku tsayuwa ta cikin ku ya zama ta tsananta muku kuma abin da nake muku ya tsananta muku ina gargadar da ku da ayoyi na Allah ko ina dogara ga Ubangiji fa ajmi'u amrakum wa shurakaakum sai ku tare da lamarin ku baki daya da abokan tarayyan nan ta ku thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan ثم اغدوا إلي ولا تنظرون سنن الله ونوكو كده كسان شعبون قوي وسنن قعدوا تشار رأيون كباكي ليك انكو حلق الدني سنن كده كسور عالامون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن كنت بعد بس يا الله ني من تنبيوك لا دا كان جيد عيكينا با إن أجري إلا على الله هذا نبي كسان شعب سيد الله وأمرت أن أكون من المسلمين أما تين إن كسان شعب كسكين مسلمين فكذبوه فنجي ومن معه في الفلك
وجعلناهم خلائف سي سو قريت النبي نوح سي مك هلكت ده شي سي مك هلكت ده سو سي مك مك زير ده ودن سك بايا ده غسيا تا ده شي اكن ونن جرجي مك سانيا سو ماسو ميوا بايا غسا بايا متوا كافرن واغرقنا الذين كذبوا باياتنا فانظر كيف كان عاقبه المنذرين مك نتدا فدن سو قريت ده ايوهم ده بون طوفانو duba ku gani ya karshen masu tsoro ya karshen ababan gargadawa ya kasance kuma ba'athna min ba'dihi rusula ila qawmihim faja'uuhum bil bayyinati fama kanu yu'minu bima kadzabu bihi min qabl sallam muka aiko bayan annabi nuhu muka aiko manzanni zuwa mutane kamar misalin annabi ibrahim da annabi hud da annabi salih suka zo musu da mu'jizoji bayanan mu amma sai ba su ba da gaskiya ba saboda sun kare ta su kadhalika nadhbu ala qulubil mu'tadi sai kare ta kamar da wadanda ke gabanin su ma su kare ta kamar haka ne muke daurewa a cikin zakatan masu shishigi ba za su ba da gaskiya ba kuma ba'athna min ba'dihim musa wa harun ila fir'auna wa mala'ihi bi ayatina fastakbaru wa kanu qawman mujrimin sai muka aiko bayan su muka aiko da annabi Musa da annabi Harun zuwa Fir'aun da shi da mutanansa muka aiko su da ayoyin mu guda tara amma sai suka yi girman kai ga gudun imani da su sai kasance mutane masu laifi kana ja'ahum al-haqq min indina qalu inna hadha la sihrun mubin ya inna gaskiya ta zo musu daga gare mu sai suka dinga cewa lalle wannan tsafi ne abin bayyanawa qala musa ataquluna lil-haqq lamma ja'akum annabi Musa ya ce yanzu gaskiya kuke cewa ya ta tsafi yayin da su zo muku asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun ne wannan tsafi ne wanda kuma shi tsafi marabota wato ma'abotansa ba sa rabota har abada qalu ajitana an talfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi wama nahnu lakum bimu'minin kace da su yanzu kun zo mana ne don ku kawar da mu gaba da abin da suka samu iyayen nan nasu akan sa kuma yanzu mu ku ne kuke da mulki kai annabi Harun da kai annabi Musa ko za ku zama kuna da mulki kasan Misra ko zo don ku mana haka suka ce to su ba za su bayar da gaskiya da su ba wa qala fir'aun mutuni bi kulli sahirin alim au ne ce su zo masa da dukkanin matsafi gani cikin ilimin tsafi falamma ja'a as-sahara qala lahum musa alqu ما انتم ملقون لو سن مدافن نن suka zo shi annabi Musa yace da su ku jefa abinda za ku jefa falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi ash-shi'r lokacin da suka jefa wannan abinda suka jefa ni iyo nan nasu da sanduna su annabi Musa yace to lalle abinda ku jefa din nan kuka zo da shi fa tsafi ne inna Allah sayudhilu lalle Allah sai lalata shi inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin da Allah ba jara aikin mabarnata wa yuhiqqu Allah al-haqq bi kalimatihi ولو كره المجرمون الله ينا تبت الدغسيا ده القول ان الناس كودا مجرمين سن دي ونن فما امن لموسى الا ذريه من قومه على خوف من فرعون وملئهم ان يفتنهم فتانا النبي موسى بس با دغسيا با سي كدن دغ سكين ودن سو يان هادمنسا suna ba da gaskiyar nan kuma cikin tsoro daga Fir'aun da shi da mutanansa suna gudu in sun sani za su azauce su subhanallah wa inna fir'aun la'alim fil ardi wa innahu lamina al-musrifin haqiqa Fir'aun shi mai girman kai ne a bayan kasa haqiqa shi yana cikin mabarnata wa qala musa ya qawmi in kuntum amantum billahi فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُّسْلِمِينَ أَنَّهُ سَيَأْتِي يَا مُتَّقِينَ إِن دَيْكُم كَسَنْتَيْكُم بَايَ دَغَسْيَا دَ اللَّه تو نَن لَيْ سَيْ كُ بَايَ دَغَسْيَا دَ أُبَنْجِي سَنَن كُ دُوغَرَا غَرِي شِ إِن دَيْكُم كَسَنْتَيْ مُسْلِمِينَ فَقَالُوا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا كَسَيْ مُن دُوغَرَا دَ اللَّه رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِّلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ يَا أُبَنْجِي مُ كَرَ كَسَنْيَا مُ فُتَنَانِ يَا مُتَانِ الظَّالِمَيْ وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ يَا رَبَّ مُ بِرَحْمَتِكَ دَغَ مُتَانِ كافري وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة يا عند بلائي يا بلائي قمت أنا أن أبو موسى هذا الشيء كان أن أبو موسى هذا في أول إذا ما تأكل موسى وشيء أكل وحي يزوى أن أبو موسى هذا الشيء لأن أبو موسى أن أبو هارون أكتشي كوريكي لأن أبو موسى ku dinga samu gidaje zama ku dinga sallah a ciki ku me da gidajen ku zama sallatai na'am dan kada ku fito kuna sallar a fili Fir'auni kashe sannan ku dinga tsaye da sallah a cikin dakunan anan za a ga irin yadda Allah ya sa annabi Musa ya zama wato manzo Allah wato suna kama da juna haka ne
shugaba sallallahu alaihi wasallama irin yanayin da ya dinga rayuwa a kansa yana kama da yanayin da annabi Musa ya rayuwa a kansa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ma abin da kafirai suka dinga masa kenan sai suka dinga shiga gidan arqam su sahabban darul arqam a makanin shi suna kuya suna faɗa kalmar shahada shirda la ilaha illallah muhammadur rasulullah da haka ake ibada sai an shiga gida an kunna kofa wajen kofa kan kofa wajen kofa biyar sannan ai sallah dawo idan sun gani dama za ka kashe mutum to sai ga shi ma shi annan Musa shi ma haka ya rani sannan takura ta takura sai aka ce shiga gida igiya mutane su dinga sallah a gida su mai da gidan gidan da su zama masallaci har kuma karshe inda kuma kamata sake mutuwa sosai kashi ko Allah ya bude masa Makka aka kawo masa duk waɗanda suka takura masa ila ma Makka ta zama gidan musulunci Kaaba ta zama gidansa sai abin da ya ga dama ya daita Allah kuma ya kafa addinin ya zama ƙarfi inda kowa wanda sai zo ya sake kawo masa ta barazana to shi ma annabi Musa karshen lamari mai Allah ya masa sai aka halakar da Fir'auna da mutanansa zama misran gaba da Allah ya mallaka masa ita inda Allah ya mallaka wa manzon Allah Makka da Madina haka Allah ya mallaka wa annabi Musa Misr shi da mutanansa وبشر المؤمنين يعني بشرك المؤمنين إذا نصر على الجنة وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا موسى يا أبني دي كيني كبا وفرعون لمتى أن أنسى كبا سعدو ذبوكي أتشرع والدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك أبني دي كبا سوان من دانسى دي لقد متى نيجا برن عدينك ربنا اطمس على أموالهم واشدر على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب لليم wannan addu'a sayyidina Musa yayi ta bayan Fir'aun ya tabbatar da cewa bai bada gaskiya da shi ba sai ubangiji duk abin da Fir'aun da mutanansa suka mallaka Allah ka shafe wannan zuciya sannan ka tsananta akan zuciyarsu ya zama kar su bada gaskiya kar imani ya shiga har sai sun ji alama matsalanciya ta kuma qala qad jibat da'watukuma fastaqima kace an amsa addu'an nan ta yafi annabi Musa da Harun sai ku dire to akan kira zuwa ubangiji wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun ubangiji ya amsa wannan addu'a da ya zama shi Fir'auna da shi da abin da ya mallaka da shi da mutanansa kowa sai ya koma gida tunda duke wannan lokacin dama dinare ne da azurfa shine duke ba takaddun kudi ne irin yanzu ba dinari ne da azurfa kowa sai ya koma ya ga abin da ya mallaka na dinariyan nan ya zama dutse abin da ya mallaka na azurfa ya zama bakin dutse kafin Allah ya halakar da su sai da ya fara musu wannan tukunna kuma amma amsuwar addu'a kashi Fir'auna wannan kuma sai da aka shiga 40 tukunna bayan Allah ya ce ku je an amsa addu'a ku ku ci gaba da kiran su zuwa Allah an amsa addu'a ku amma kuma a halakar da Fir'auna ba su da amsa wannan ba sai bayan shekara 40 ولا تتبعاني سبيل الذين لا يعلمون لك بي تبارك وان باسا سنن ابن ديك نديدي وجاوزنا ببني اسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا سوره هكذا اجا سند ابن ديو عند موسى ده عند هارون هكا اي وسي الله راكي wace ubangiji gashi muni addu'a hayan mu ko kowe ba to saboda haka ina da cikin ladabin addu'a idan mutum yayi addu'a ya miƙa hukunci zuwa ubangiji kada mutum ya ce da Allah nayi addu'a har yanzu ban ga yayi ba haka haka ba Allah ladabi ba ubangiji shine Allah shine mahalicci kai kuma bawa kake baka da ikon ka ce abinda wato shugaban ka mallakin ka yadda kake so haka zai maka baka da wannan ikon kai kai masa yadda yake so din ne tukunna sai kai masa yadda yake so sannan kai ma ga yadda kake so to hatta waɗanda ma suka masa yadda yake so din kamar annabawa su ma wani yayi suna addu'a sai ya je su sai na amsa kuma sai sannan daga dama za a ga tabbata amsa ta yi yadda mutum kai bai kai annabi annabi Musa ya je addu'a Allah ya ce ji kana amsa a kyalin sai da aka shiga 40 bai ce ubangiji ya ga shi ba kuma kai zaka zo ka ce kana addu'a kullun a baka addu'a mai nauyi wanda take kamar yankan wuka nan ba ladabi Allah yankan wuka kai kokari ka zama da gaskiyan kun ta sanwa kun ta masara kun ta jina kun ta yadda akwai masu makami gurin Allah wanda ya san wannan makamin to fa sun ce Allah ya wasu take ne da sun ce Allah yayi to yanzu Allah zai musu akwai hadisin da ya faɗa to in ka zama haka kai ma to amma sai ka zama kan wanda wato aka tambaye shi aka ce ma za ta wuri ce wani do Allah wani da me kake so
ce Allah abin da nake so idan ba na san komai sai abin da kake so baki zo babu abin da zai sai abin da Allah yake so in me da kansa kuma gashi mai laushi ni tsigo shi nake shaka iska in ta taho daga yamma to ta kada shi daga yamma ya gabas in gabas ne ta kada shi daga gabas ya yamma yadda Allah yake so shi ma haka yake so bai da wata irada bai da abin da yake so abin da Allah yake so lokacin sa da rayuwarsa gaba ɗaya ta Allah ce in ka zama haka to sannan za ka ga ka zama yankan wuka da kai ya Allah kai ma sai Allah ya maka amma muddin baka zama haka ba to karka yi farkin cewa wai kai addu'a kace kai ka ga lokaci ya zo wannan ba da dabi'a ce to su ma din waɗanda suka hawa wannan makamu suna hawa wannan makamu amma wani yayi an nuna musu cewa su bayi ne gashi dai an wanda Musa eh an wanda Musa lokacin da ake yaki wato turawan Italy suka tasan mutanen Libya ana sine musu mulkin mallaka to sai waliyan da suke cikin kasar sai suka ce ya kamata mu wani abu wanda zamu taimaka wa wannan ana ci kashe su ba su da komai sai an ta kubba haka da yan masu da yan dawaki su kuma turawan Italy akan jirgi suke zuba musu kwamamai ya za a yaki don da ke kan doki da yan dan tabo masa kuma ga wani yana kan doki ina zubo ina kallo mutum daga kilomita nawa daga sama yana saka masa wuta eh daga sama ai yakin sai a ga wato yana da wahala da gaske to su waliyan suka hadu suka ce to ya kamata mu nemi taimako ga waɗanda suke raunanan nan masoyanmu to sai zama wato an yi wani tanadi wanda su musulmin na yana Libya sun yi damara sosai sun wahal da waɗannan kafirai to sai suka yi musu tanadi aka kawo kazaman makamai suka sako su a jirgin ruwa wannan jirgin ruwa da aka taho da shi sai zama an taho da kazaman makamai za a zo a kashe su kawai a huta a bakin ya to wannan jirgin ruwan da ya taso shi waɗannan malaman suka ce to ya kamata mu zo mu yi addu'a akan Allah ya halakar da jirgin da shi da wanda suke cikinsa da makaman duk su nutse a cikin ruwa gaba ɗaya to da Allah ya hukunta cewa wannan addu'a Allah bai nufin amsa ta ba sai ya zama su manyan bayan Allah da suka yi wannan addu'a da jirgin ya taho suka zo suka tare suna addu'a sai aka ce sai ga shiga bukari a gaban jirgin shi shugaban nasu shugaban waliyar sai aka shi ne a gaban jirgin cikin koma addu'a kuma za ta yi amfani a nan ba Allah ya zartar da cewa wannan abu sai shi saboda haka da waliyan da annabawan waɗanda suke faɗa ɗin ma Allah ya ji wani yayi yana nuna musu cewa su bayi ne su faɗan sai kiji amma ke bawa ne kai karisu na kai Allah ladabi Allah kai wani abu وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا مكاك يترد بنو إسرائيل وأنهم قوجي وسيس أنهم مغوطين وشين فرعون يبيو سدن ذالن سيرشي شجي أغري سدن جهل كردسو حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به baru Isra'ila wa ana min al-muslimin sai lokacin da nutsewa ta kaiwa ta cimma Fir'auna sai Fir'auna ya ce yanzu ya bada gaskiya da Allah sarkin da banu Isra'ila suka bada gaskiya da shi ya bada gaskiya da sarkin da banu Isra'ila suka bada gaskiya da shi an ce wato bai yarda da wannan imani nasa ba saboda dama annabi Musa ya masa addu'a mumuna cewa kare bada gaskiya sai ya ga azaba to ko bai kalmar la ilaha illallah kuma sai ya ce ni ina cikin musulmi bai faɗi kalmar da ya zama da ya tashi shiga musulunci ba an ce kuma wato Jibril ne aka umarce shi ya ɗebo bakin tabo sai toshe masa baki dan kada ya mishi wannan wulakanci ga annabin Allah sannan kuma ya sha ana wa qad asayta qad wa kunta min al mufsidin Allah ya ce da Fir'auna ce yanzu zaka wada gaskiya da kai halaka bayan ka saba wa Allah tun gaba ka kasance daga cikin mabannata فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية الله يكي تو يوم زامو تيرد كي دي غنغت جيكينك دانك زامو آية غوات عندس كي بايانك دومن سند أكا تي وفي فرعون يا موتو أكو عندنا بسي الدبا شي فرعون شيني واتو ربهم الأعلى سمد دس كي فدا أكو إقنا نغوما كا داكي مو تاوسو موسو دانا نغوما كا شيني بيكي شيني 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 to saboda haka da aka ce Fir'aun ya mutu akwai wanda dangane girman sa ai Fir'aun ba zai mutu ba ya za a ce mai mulki ne Fir'aun ce ya mutu to sai Allah ya ce to yau zan fito da gawarka mu je fa da kai a gefen kogi kowa ya zo yau dai ga Fir'aun shine ya mutu to ya zama gawa dan ka zama aya ga wanda suke bayan ka
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. إن أنا هاي المقاوة السنة أنا مصر سوى الشيء كلمة في العون داما لك بينا وانا دوان ديما لكي مصر سونا سي في العون باوي سونا سي شيكا ديوا فرائنا ني ديوا في العون نظام نواني في العون نظام نواني في العون نواني kuma kowanne suna rubuta a jikinsa fir'aunar lokaci kaza fir'aunar lokaci kaza to ga fir'aunar annabi Musa shi ma suna rubuta a ina nan ya zama mumiya inda ke cewa mumiya din nan wato barangol ne kawai ina cikin gilas haka an shashafa masa abubuwa wadanda ba za su bar shi ya riɓe har yanzu kuma ga ta sana na ana zuwa annabi Musa shi gajere ne ba shi da tsawo sosai gajere ne tattara kai shi za a gani shi za a ga ɗan yankin wannan nasu yana wurin ba kyan gani goma kan fara ina ne ga sunan fir'aunan wani fir'aunan lokaci kaza ga fir'aunan Musa kuma ga shi za su mutu muka an tashi ya mutu shi kadai da shi ga wajen ba sa wasu kudin rakiya wato gara mutuwa da wannan wannan bala'i kai kai za ce ka shiga wanda ba da ba da na shi gurin ba dadi ba kai kadai na shiga goma ka bi a bayan mutum ba wannan mumiya mumiya kwarangwal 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 sai kadai ki sai ka mutu kuma sai ka samu ci amma dai dan a ga wannan aya Allah ya so aje a ganshi dan ya zama aya ga dan suke bayan sa ina da kiwon mutum yaje yaje gidan tarihi mata na mai sai yana nan hagu na'am wa inna kaseeran minan nas an ayatina la ghafilun yayin mutane ma sarfana ne gaban ayoyin mu ba sa izina da ita wa laqad bawwa'na bani إسرائيل مبوء صدق ورزقناهم من الطيبات للي مظن عند بنو إسرائيل أما ذونا تقسكيا سنم أرض تاوس القداء دادا فاختلفوا حتى جاءهم العلم فإنك تقسكا وبوسي سيدا مصنبار قسكيا وشك مصن كافر سياسي دا إلمي يزومسو إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون للي أبنجدنك ina hukunci da kanun su da gaskiya ran alkiyama cikin abun da suke sabawa cikin sanin lamarin addini fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik ya annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallama in ka kasance kana cikin wani abun shakka daga abun da muka saukan maka na labaran annabawa nan a takdiri to ka tambaye din da suke kana tattafin annabawa irin su at-taura irin su injila gaban ka za su baka labarin tabbas din abin da muke giya maka na haka yake manzo Allah yana jin wannan yace ubangiji wane ne ubangiji la ashku wala asal wallahi ba na shakka komai ne abin da giya mun Allah na yaje na gaskata sannan bazan tambaye kowa ba laqad ja'aka alhaq min rabbika la takunanna min almumtarin wallahi gaskiya ta zo maka daga ubangijinka kada ka zama daga cikin masu yin shakka da ita wala takunanna min alladhina kazzabu bi ayati llahi فتكون من الخاسرين لك زمان دغو دان سو قيتا دا ايوين الله sai ka zama daga cikin tababbun kai haka innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun ya wadanna kalmar ubangijin ka ta tabbata gare su da dai azaba gare su wadannan ba za su ba da gaskiya ba walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarau al'azaba alim inda za a ce ma kowace aya ta zo musu ba za su ba da gaskiya ba sai sun ga azaba mai radadi a lokacin da imanin kuma zai bada ba zai amfani ba falawla kanat qaryatuna manat فنفعها إيمانها إلا قوم يونس باب وسمتانين القرية نسك بعد قسك يا الله يا ينجى ننسى وكر عذاب أقريف يضم إيمان من يمس أمفاني سيمتانا أن نقول سيسك لي لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا يا ينجى نسك بعد قسك يا الله سنجى ألام العذاب بس بلي سيد عذاب تفارس وكاوة نسوى قريب هدل ينن سكر دوبو سما سيكر سما تايجا جزر suka tabbatar da cewa hadarin nan ba ruwa bane suka tabbatar da ruwan wuta ne za a yi musu daga sama to ashe nan suka dace cewa Allah mun ba da gaskiya Allah mun yaddar annabi Yunus la ilaha illallah ubangiji mun tuba mun ba da gaskiya to shi Allah ya yi musu azaba shi kuma an ce za a saukar da wannan wato sun ci musu ba da gaskiya da shi ba duk abin da zai gaya musu ya gaya musu sun ki ya yi fushi ya tafi a halin ya tafi ya war wanda ya kira su zuwa Allah sun kare tashi to ashe bai san cewa bayan ya tafi kuma sun ga alamar hadarin wuta sun ba da gaskiya da shi ba shi kuma da ya ga alamar nan ba ta sauka ba sai ya ce to ba zai koma garin su ba in ya koma za a je a ce to gashi nan ai ya ce za a mana azaba amma ban ga komai ba za su ne ga nasu misalin kamar wanda ya musu sabani to shine sai ya tafi wai ya je ya shiga cikin wannan kogi ya tsallaka ruwa ya fice bar garin to garin tsallaka ruwan nan
kuma nan yake game da hukuncin da Allah ya musa wa mata'nahum ila hin mutaje da su dadi zuwa kare war ajalin su wa law sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a inda ubangijin ka ya ga dama da duk wanda suke bayan gaskiya sun bayar da gaskiya da Allah baki dayan su afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin kai ne zaka tilasta mutane ya sallallahu alaihi wasallam hatta su kasance mu'minai wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah ba zai yi gautar ita ba da gaskiya ba sai da nufin Allah wa yaj'alur rijsa 'ala alladhina la ya'qilun wa yadina tabbatar da azaba sa godan da ba sa hankaltar ayoyin sa kullum zuru ma la fi samawati wal ardi sai ku duba zuwa abin da ke cikin samai da kase sai daga ayoyin da suke tabbatar kare ta kannanta Allah wa ma tuhni layatu wan nuzur an qaumin la yu'minun ayi da gargadi da masu yin gargadi ba sa wadatar da mutanen da ba sa ba da gaskiya da ubangiji hal yantaziruna illa mithla ayyamin ladina halaw min qablihim ba sa sauraron komai su masu kare ta annabawan su sai misalin kwanakin da suka wuce gabanin su da al'ummatan da suka kare ta annabawan nan nasu kul fantaziru inni ma'akum min al-muntazirin sai ku sauraron abin da zai same ku na halakarwa ni ma ina cikin masu yin sauraro tare da ku thumma najiru rusulana wallazina amanu sannan muna tserar da manzannin mu da wanda suka ba da gaskiya tare da su daga azaba kadhalika haqqan alaina najil mu'minin dan haka ne tserar da mu'mine da wanda suka ba da gaskiya da annabawan su ya kasance haƙƙi ne gare mu qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min duni llah ya ku mutane in kun kasance cikin shakka cikin addini na kuna ganin ko ba gaskiya bane to ni dai ba zan bauta wa abin da kuke bauta wa ba Allah bane kuma ka walakin na'budu Allah alladhi yatawaffakum sai ni ina bauta wa Allah sarkin da yake daukar rayukan ku wa umirtu an akuna min almu'minin amma ce din kasance daga masu imani wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa an ce dani ka tsaye da fuskarka ga addinin nan addinin totar wala takunanna min almushrikin an ce dani ka dan kasance daga masu yin shirka wala tad'u min دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فكبوتا ابن ده با الله با ابن ده بوتس با ذات انفانا مك كومي با كين بوتس با زي تشوچه كا ده كومي با فان فعلت فانك اذا من الظالمين ان هيك تهكا بس قدرا واتو حقيقه كاي ذاك زما ده الظالمي وان يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو ان ubangiji ya shafe ka da abin da yake na cuta kamar rashin lafiya ko rashin wadata ba wanda yake da ikon yayi maka wannan shi Allah shi kadai wa in yuridka bi khairin fala radd li fadli in ko yana fiye ka da wani abin da yake na alkhairi naka ba wanda yake da ikon da zai kawo maka da wannan fifiko nasa yusibu bihi man yasha'u min ibadi yana samu wanda yake dama da bayan sa da wannan alkhairi nasa wa huwa al-ghafuru rahim Allah ne mai gafara shine mai jin kan bayan sa banda wato irin wannan alkhairi na ubangiji ga ayoyi na suna ta bayyana sai mutum a kama shi a jefa shi a gurgu da yawa sai ya gada gurgun nan sai ya zama kuma sai Allah ya mallaka masa mulkin ƙasa ga shi nan da yawa tana faruwa ga sai inda Yusuf alaihi salatu wasalam da kun hukun da ya mallaki misalin baci da yanta saboda haka alkhairi ne Allah in Allah ya kaddara wa bawan sa to ba wata dabara ba abin da zai hana wannan abin sai da inda yake haka idan Allah bai kaddara ba kuma dabara ba za ta ba uliya na'am قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق من ربكم جنياكم متاني غسكيا تازو muku daga ubangijinku فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه wanda ya shirya sakamakon shiryar sa ya tabbata kansa ومن ضل فانما يضل عليها sakamakon batan nan ya tabbata kansa وما انا عليكم بوكيل idan ki lisani gare ku kan imani ba wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta يَحْكُمُ اللَّهُ أَبُن أَكِي هُكُ أَكِي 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 مَكَ وَحَيَّنْ سَ daga ubangiji hassan da Allah ya hukunci wa huwa khairul hakimin Allah ne fiye masa hukunci